mutanen mu sun kasa fahimta wani abu. Yanzu kamar ni a zuwa ce za a bani minista, yaudara ta za a yi. Amma wawaye daga cikin waɗanda ba su fahimta ba sai ce an ka karba addini zai ci gaba. A'a, minista za a ba Albani na gode a bani, wane zo ka karbi minista, kai ne shekara ka 33, ni kuma nan ce ministry ta, nan ce villa ta, nan ce ministry, nan ce komi ta wani, min huna ilal kabar. Amma zuwa ga wani ofis wallahi ƙarya ne. Kun kasa fahimta ne. In aka so a rusa ka sai a ɗauko ka sai a baka wani mukami, bayan kwanaki sai a wance kalar da kai. Abin da ake kenan. To kai za a ba mukami sai ka ce kai na gode, Allah ya saka da alheri. To cikin yara na ga wani nan tsohon ma'aikaci ne, yana assistant director, don haka bari mu bashi shi ku bashi, amma mu muna nan muna ce a algata malam ka ai kokarin ka yace ai duk kokari na wannan yaron ya mafi ni, magaji na ne wannan, ni na yi expire. Makirci ne ba ku sani ba. Abinda suka yi Dr. Jalo namu kenan, yanzu yana gane yana koyan turanci. For the next 3 years to come sannan zai dawo.